بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقو أبصادكم قومي الله ديسا كبام دامرتي قبل كراتومو أولنا مسلاتي ميتار الهالبركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمغوغا ونكاتري دمغرا منا أيو أكو دوات رمضان شكرا تجبو دتريبوتو da 40 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 8 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin sura wannan mai tarin albarka wanda ake cewa suratul hajj. Muna kan a daren jiya mun tsaya akan aya ta 63. Yau zamu tashi insha Allah aya ta 65. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gabaki daya. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri ويمسك السماء أن تقطع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. الله سبحانه وتعالى يتجب أن يقول لنا ألم ترى من يبين ألم ترى جيا إن أنت ألم ترى أنا نهى ألم تعلم سبود أبو بوا ديوا كما رأي ونن تجيا أي مكتي ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة. إذا كنت تقول لك كوى يا تبا غنوا النم. إن أنت بك غني با الله شي يسبكو دروا دك سما كسا تقوم أسأواتر أي كوى يا تبا غنوا النم. تو أنا نهم بك سني بسني نزدتيا كسا واندي وانا شي كوى يا إيقومي دك كامو تزاك كسا تابوشي تازما الكسا سي أزبورو أكوانا إي بي سي كده daji ya koma tsanwacar a cikin wannan akwai wata hikima ta Ubangiji wanda yi wannan to mi in yace zai yi abu kuma zai iya to irin shi ne nan gurin sai aka ce alam tara shin baka gani ba baka lura ba baka sani ba annallaha sakhara lakum ma fil ardi shi Allah subhanahu wataala shi ne ya hore muku abin da ke cikin ƙasa wal fulka da abin da yake cikin bisa kogi cikin jirgin ruwa in an ce fulk ita fulk tana daukan jami jirgin ruwa da yawa sunan su fulk jirgin ruwa daya sunan su fulk kalma ce ta larabci haka nan ga jiragen ruwa tajri fil bahr take gudana a bisa teku bi amrihi da al'amarin Allah subhanahu wataala yanzu ka duba Allah ya hore mana duk abin da yake cikin kasa imma suna mana amfani imma an yi su don mu ci mu sha imma akwai wasu fa'ida da suke bamu a jikin mu dauki misali duk abinci da aka yi dan mu aka yi dan mu ci ruwa dan mu sha inuwa dan mu huta rana dan ta haskaka mu kuma a cikin rana akwai wata majja wanda in ta bugi jikin mutum kashishuwar shi za su yi kwari su yi kyau su yi ƙarfi vitamin wanda ake cewa vitamin D ta croissance na jikin mutum wanda mutum zai karfi kashishuwar su yi karfi wata vitamin ce a likitance ana ce mata vitamin D to akwai wata madda a cikin jikin hwata kalkashin hwata da ake ce mata cholesterol wannan cholesterol din na ko na hwata idan ruwa idan rana ta bige shi sai koma vitamin D zaka yi mamaki hatta da shifka ka shifka a cikin konko ka shifka wake ko wata shifka haka ka sa ɗaya a cikin ɗaki wanda ruwa bai rana bata bugunta ka hudo ɗaya a waje wanda rana take bugunta ka shifka su a lokaci guda kamun kwana uku sun hudo
kowace ta yi sama sati guda ga hutu wannan ka gwada da wannan ya zaka da su zaka ga wannan rana take bugo tayi kyau tayi karfi amma wanda take cikin daki tayi sululubatta da karfi ga ta nan kawai ashe rana wannan akwai fa'ida jewa a jikin dan adam dukkan wannan abubuwa Allah ya halice su dan mu wal furqa haka nan jirgin ruwa tajri fil bahr da take tahiya a bisa teku yanzu ka duba manya-manyan jiragen ruwa su dau kaya wanda suke su ne su koda daga wannan gaba wannan gibi zuwa wannan gibi ba su nitse ba wane ne ya tsaida su amma ka dau tsakuwa daya ka jefa ta cikin ruwa ina za ta yi kasa za ta yi amma jirgin ruwa zai dauko ton ton ya hau ya wuce ta yi shin wanda ya wannan abun bai isa ba abu ta mishi shin wanda ya wannan abun in yace zai yi bai isa ba yayi ku duba istuwar din Titanic wata tsoho wata jirgin ruwa wanda aka yi a duniya wanda babu abun da ba su zuba ba a cikin shi sai suka yi alfahari suka ce wannan jirgin ruwa babu abun da zai iya samun shi Titanic duk wanda suke bincike akan istuwar sun san ta wata irin jirgin ruwa ce aka yi ta mamaki an yi shekaru ana gina ta aka zuba mata tahiyar ta farko ta ɗauki mutane dubunai amma kusan mutum dubu nawa suka je suka nitse da suka yi alfahari alfahari ga Allah subhanahu wataala suka ce ai babu abun da isa taba wannan jirgin ruwa ba za ta nitse ba premier gol ɗinta premier tahiyar ta taje ta nitse a cikin ruwa har yau bincike ake masu ilimi sun rubuta littattafai akan Titanic kenan to me tsare wannan abun bai isa ba abota ta mushi me tsare wannan abun in ya mana kashe ni bai isa ba mu kula da abin da yake gaya mana Allah subhanahu wataala yace tajri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idhnihi inna allaha min nasi la raufur rahim Allah subhanahu wataala ya tsaye da sama an taqa 'ala al-ardi da zata fado ko ta fado a bisa mutane bi amrihi da al'amarin shi ya tsaye da ta an taqa 'ala al-ardi kudu wa sama wa ya taba ji an ce sama ta yanke daga wata kasa ta fado wannan rihi ne kawai tsaya kunne fayo kun ba tare da gimshiki ba ba tare da komai ba kawai aka tsaye da shi tsaya haka nan kawai ya tsaya shikenan sama ce kawai ta tsaya ka taba ganin wanke yanke wata juya idanuwanka ka dubi ba ka sake gani sun marje basara karratai an qalib ilayka albasar khasi'a wa huwa hasir idan kana nema ka ga sama ta yanke ta wado ko magani ka sake dubawa ka duba ka gani ka sake dubawa ashe ganin ka zai komo khasi'an ya tade bai ga ba abin da yake so haka Allah ya ce kai nema kake ka ga wani wuri ya rufe ba za ka gani ba kalma ce ta kun fa yakun shikenan Allah ya tsaida ta an taka ala al-ardi za ta fado ko ta fado ba ta isa ba ta fado tsaya kawai ta tsaya illa bi idnihi sai da izinin Allah subhanahu wataala ranar kiyama da za a yi musu ta gaba daya inna allaha bin nasi la raufur rahim lalle Allah dangane da mutane mai tafsasawa ne mai jin kai kaga ranar kiyama aka ya musa gaba daya Allah da kanshi ya zo wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan kuma wa wajaa yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu adh-dhikra ranar kiyama dukkan wannan yanayi za a cakula su idan shamsu kubira idan ya sa yanayi gaba daya ya cakule gaba daya waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan ubangijinka zai zo ya Muhammad tare da mala'iku sahu sahu a wannan rana waji'a yawma idin bi jahannam za a zo da wutar jahannama yawma idin ya tazakkaru al-insan a wannan rana ce irin nan mutum zai tuna ya wa'azu wa anna lahu dhikra amma tuna wasu ba ta mai amfanin komi da ya ce kash ya ciza yatsa ina sai trota magana ta kare magana ta kare yanzu ne a nan duniya ake gyarawa
gyara kayanka kuma bai taba zama sarkin mu raba. Ka gyara kayanka, kayi kaza, abinda Allah ya ce kayi kayi, abinda Annabi ya ce kayi kayi, ka daina, ka saki reshe ka kama ganyince da kyau, ka saki ganye ka kama ince da kyau. Mun yi hadisin jiya yanda addini zai rabu gida 73, mun yi bayani shi. To duk ba kowanne mai amsa sunan musulmi ba zai shiga aljanna. Musa ta a cikin ka'ida a cikin kanku, saboda a cikin musulmin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mishi a cikin ilimin gaibi, Allah ya gaya ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa masu amsa sunan musulmin su ne za su kasu kaso 73. 73 ya yan uwa, Annabi ya ce ɗaya zai shiga aljanna, 72 wuta suka yi. Suka tambaye shi, ya Rasulullah, su wane ne za su shiga aljanna? Ya ce wanda suke a bisa abin da nake a yau ni da sahabbaina. Al-Qur'an littafin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Saboda haka su ne marje, su ne makama, su ne za mu bi mu tsira. Allah subhanahu wa ta'ala yace inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah dangane da mutane mai tafsasawa ne, mai jin kai. Daga bakin nan ku duba wannan aya, aya ta nawa? Ta 65. Kun ganta da kyau ko? Ku duba ba karetin ta, mai Allah yace la ra'ufur rahim. Ra'uf sunan Allah ne, ar-rahim sunan Allah ne. Ku ja baya aya ta bayan da aya ta 64. Da mi ta kare, lahuwal ganiyun hamid. Al-ganiyu suna Allah ne, al-hamid suna Allah ne. Ku ja baya aya ta 63. Da mi ta kare, inna Allaha latifun khabir. Lalle Allah latifun khabir. Al-latif suna Allah ne, khabir kuma suna Allah ne. Ku kare jan baya aya ta 62. Da mi ta kare, huwal aliyul kabir. Al-aliyu suna Allah ne, al-kabir suna Allah ne. Karjan baya 61 da mi ta kare, wa anna Allaha sami'un basir. Sami'u suna Allah ne, basir suna Allah ne. Kuma aya ta 60 karjan baya da mi ta kare, inna Allaha la'afun gafur. Afu suna Allah ne, gafur suna Allah ne. Karjan baya aya ta 59 da mi ta kare, la alimun halim. Allahu akbar. Ko ji su ayoyi guda 7. Na'am. Dukkan su sun kare da sunayen Allah biyu. Menene anan a darasin da zamu fara dauka? A cikin Al-Qur'ani ake huddo sunan Allah. Ba mu gaya ma Allah suna sai sunan da ya dasa ma kanshi. Na'am. Kaga a wannan ayoyi guda 7 akwai suna biyu. Kenan anan za a tsamo sunan Allah. Tauhidul asma wa sifat yana da wahalar gaske. Tauhid ya kasu kaso uku, da kuma tauhidul uluhiyya, da kuma tauhidul rububiyya, da kuma tauhidul asma wa sifat. Tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya, wannan akwai wanda akai gaba akai jikaro hatta kaburai sun yarda cewa lalle Allah shi yake komi. Inda muka rabu da su a zo a mushi bauta shi kadai, kuma suka ce a'a, ya za a ce duka a ji al'alifata ilamun wahida inna hada la shay'un ajib wa ujab. Wannan shi ne suka rabu. To akan asma wa sifat, musulmi ba sa dasa ma Allah suna sai sunan da shi Allah ya dasa ma kanshi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa mai. Duk sunan da ka dasa ma Allah wanda ba Allah ba ya dasa ma kanshi, kuma ba Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam ya dasa ma Allah, to ka shiga kalkashin ayar da Allah yace wala taqfu ma laysa laka bihi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah yake mana ka shedi, ka shedi ka kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan shi. Ka kirkiro abu kawai haka ka faɗi, ka sani inna sam'a jin da baka ji ba Annabi ya ce, baka ji ba Allah ya ce, ka faɗi. Wal basara da ganin da baka gani ba, wal fu'ad da zuciyar da ta kirkiro maka, ka faɗi.
faɗi kada sama Allah wannan sunan to kullu ulaika kana anhu masuula dukkan su sai Allah ya tambaye su gobe kiyama kuma zaka ga zunubinka a hannunka kuma lahiran nan gida biyu ce imma jannata imma nar akwai abubuwa da yawa wanda ba suna bane na Allah sai kaga mutane sun sama Allah wannan ina ake samun sunan Allah a cikin alqur'ani ko cikin hadisi ingantacce Allah subhanahu wataala iya bada labaru kala kala yanzu misali in kana zance kace ai Allah shi ya samar da duka wannan komi na duniya shi ya samar shi kuma shi ya wadi a cikin qur'ani shi ya samar da komi da komi to kenan mai samowa to mai samowa sunan Allah ne alwujud sunan Allah ne ai na ta gani wa ya iya maka alwujud sunan Allah ne zagan su da yawa saboda na farkon littafin kawaidi ash'ariyya ce aqida ce ash'ariyya wannan nafsiyya ce wannan wace ce wa ya gaya maka aina ka zano wannan abun annabi ya tsantsara maka qur'ani ya tsantsara maka wani malami ya fadi saboda haka littafin kawaidi farkon wannan nashi alwujud wal baqa wal dukkan wannan aqida ce ash'ariyya in kana son koyon addini ka fara daga bismillah can ka karanci abinda aka karanta sai ka ala mazhabi Imam Malik sai ka karanci addini amma banda farkon wannan nashi eh wannan tsare-tsaren wannan ba a daukan sunan Allah kai tsaye kawai haka nan wani malami yake buga mu misali yace yanzu misali in aka kawo ka kawo ruwa nan ka aje sai wani yazo ya dauka ya sha da kazo ka tambaya wa ya sha wannan ruwan sai ka ce ai Abdulaziz ne ya sha ne kawai da ko ga wanda Abdulaziz sai ka ce mai mashayi yayi daidai to haka ne kawai da ko shi ana ba da hikaya ana ba da zance sai ka rasa mutun sunan ya in ka ce mai mashayi kaka kenan sai dan wata sifa da bako ya dau sifa ba mashayin wannan ba wanda ya shege Allah shi ya samar da wani abu sai ka ce to masa mai samowa kawai yake ta samu Allah wannan sunan alhali qur'ani bai gaya maka ba Allah annabi bai gaya maka ba ana tsinto sunayen Allah ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta hanyar alqur'ani wannan darasin kenan sai Allah ya ce wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumeetukum thumma yuhyeekum innal insaana lakafoor Allah ya ci gaba da cewa wa huwa alladhi ahyaakum Allah shine ya raya ku thumma yumeetukum kuma zai kashe ku ko ya kashe ku thumma yuhyeekum kuma ya sake tada ku ya raya ku innal insaana lakafoor lalle irin nan mutum mai kafirce ma al'amuran Allah ne kaga a wannan aya an gaya mana rayuwa biyu da mutuwa biyu tunda da farko ta dai shi ya raya ku kenan a da ba ku hal ata alal insan alal insani himmun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura ai wani lokaci ya zo ma dan adam lam yakun inna lillahi alal insan hinu min ad-dahr ai wani lokaci daga zamani ya zo ma dan adam lam yakun shay'an madhkura bai zaman to ba komi bai zaman to ba wani abu abun ambato mu duka a da ba mu sai kuma muka ga kanmu kuma ba mu shawarta ba a shawarce mu ba a yi mu anan ko an shawarce ka aka yi ka azandar ba a shawarce ka ba kawai ganin ka kai hatta da sunan ka ba a shawarce ka ba sunan da za a dasa maka komi ba a shawarce ka ba kawai ganin ka kai kai ne wani sunan ka wani a gare ka za a kasa kaza a kuntinan kaza to haka kanka ba wanda ya shawarce ka akan wannan a da ba mu muna cikin zarra duniya gaba ɗaya a da babu ita sai Allah subhanahu wataala kamin ya halicce ta ma da shekara 50 ya sa alqalami ya rubuta za a yi kaza za a yi kaza ya ce mai tuk-tuk rubuta ya ce mai zan rubuta ya Allah rubuta maqadirul haya gaba ɗaya ya rubuta komi hatta da wannan zaman an rubuta hatta da kuburin da ake an rubuta an rubuta magana ta kare maqadirul haya kenan da babu mu sannan kuma ka dauki nan kusa ma inna ahadakum yujma'u khalqa fi batni ummihi 40 yawman nutfa ada duk cikin nutfa ɗaya daga cikin ku ana tattara halitta shi cikin cikin uwar shi kwana 40 yana dashi na mani thumma yakunu alqatan mithl dhalik kuma ya zamanto
gudan jini kwatankwacin kwana 40 din kuma ya kunu mudga misali zalik kuma ya kwatanci ya zama to kamar tsoka an tsoka mata kashi siri siri misali zalik kwatankwacin kwana 40 duka a cikin wannan lokacin kwana nawa kwana 120 wata nawa wata hudu duka a wannan lokacin ba kai kana matacce ba kai to daga nan sun bayu sallu ilai malak bayu fa fi gabo daga an busa ma rai to kuma yanzu ga ka an raya ka kaga anan na kusa ma ga irin yadda aka halice ka to sai Allah ya ce wa huwa alladhi ahyaakum shine ya raya ku kun ga kenan anan mun ga mutuwa guda mun ga rayuwa guda sun bayu mutu kun kuma zai kashe ku kowa sai ya mutu na'am ko akwai wanda zai tsaya ai tunda Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya mutu kowa mutuwa zai innaka mayitun innaka mayitun wa innahum mayitun Allah ya ga mai kai ko mutuwa zakai kuma su ma mutuwa zasu gaba ɗaya kowa mutuwa sahabbai lokacin da annabi ya mutu sun rude sun rasuje suke baya mutuwa yace isbiru ku yi hakuri hatta alqaakum al-khawf sai mun gamu da ku a bakin tafki rande mu kin mu da annabi a bakin taukin tafki al-kawthara zai dinga dauko ruwa da hannun shi madaukaka iya ba mu muna sha wanda ya sha ruwan wannan ba shi ba shi ruwa al-abada wasu za su zo a ba su iya cewa ummati ummati sai mala'iku su kauda su su ture su annabi ya ce al'umma ta ne su ce mala'iku ce ba al'ummarka ba ne bayan ka ta yi baka san ba yanda suka yi su cancanta addini ba su bi ba abin da ka bari na alkur'ani da sunna annabi da sunnarka ba su bi shi ba sai annabi ya ce to fasuhukan suhuka nesanta da ni da su nesanta ba ni ba su su suna zaton su al'umma annabi ne tun daga nan an raba hanya Allah ke yi summa yumitukum summa yuhyitukum kuma zai kashe ku summa yuhyikum kuma Allah ya sake tada wata rana ranar kiyama ranar da za a yi busa ta biyu busa ta farko kowa ya mutu bacin alamatu sa'a kubra sun zo da irin abubuwan da muka faɗi har da iska wadda za ta zo wadda duk mai la ilaha illallah a cikin zuciyar shi in ya shaka sai ya mutu sai a bar da malmalallun mutane a bisa ƙasa ja'irai munafukai fasikai a kansu za a yi tashin kiyama a yi busa su ida mutuwa to ranar da za a sake busa sannan kuma kowa zai taso yadda ko ga unhara ta yi kwai a cikin ramu daga an tafka ruwa da suke kullawa kul suna hutawa haka kowa zai taso kowa haka zai taso kufatan quratan kulla haka za mu taso la ilaha illallah innal insana lakafur lalle irin nan da mutum mai kafirce ma al'amarin ubangiji ne sai Allah ya ce mi li kulli ummatin ja'alna man sakanhum naqisu fala yunazirun li kulli ummatin ja'alna man sakanhum naqisu fala yunazirunka fil amri wad'u ila rabbik innaka la'ala hudan mustaqim li kulli ummatin ja'alna man sakanhum nasiku fala yunazi'unka fil amri wad'u ila rabbik innaka la'ala hudan mustaqim kulli ummatin lalle na ga kowace al'umma mun sanya mansakan abubuwa gurare na ibada mansakan hum nasikuhu wanda suke ibada a wannan gurin abun ibada da gurin ibada abun ibada abubuwa na ibada da gurin ibada duka Allah ya sanya da shari'a da Allah ya sanya ma kowace al'umma ya sanya mata shari'a da ta yi daidai da ita mu kuma mu ne yanda Allah ya zabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya zabo mushi al'ummar shi yanda aka zabe shi shi annabinmu na ƙarshen zamani haka mu ma aka zabo mu zamanto mu ne al'ummar shi
aka zabo wadanda suka rayu da shi sahabban shi, aka zabo wadanda suka yi imani da shi bayan mutuwar shi, busu ganshi ba, busu ganshi ba kuma suka yi imani da shi, suka zama to ƴan uwan shi. Ina ne aka samu haka? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyara wanda suka mutu a Uhud, iya dawowa sai aka ga Rasulullah iya kwalla sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ma yabki, me yasa ka kuka? Sai Annabi ya ce, nayi burin dama na ga ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce, nahnu ashabuka wa ihwanuk, ya Rasulullah, ai mu ne sahabbanka, mu ne ƴan uwanka. Ya ce, a'a, ku sahabbai na ne, ƴan uwana wasu ne za su zo bayana, ba su ganni ba kuma sun yi imani da ni, su ne ƴan uwana. Allah sa muna cikin ƴan uwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yayi buri a ce, yace dama ya ga mu, mu ne ƴan uwanka ya Rasulullah, insha Allah. Kowace al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata mansakan hum nasiku, abubuwa na ibadata da guraren ibada da shari'arta wadda ya daidaita. Fala tunazi'unaka fil amri wad'u ila rabbik innaka lala hudan mustaqim. Fala yunazi'unaka fil amri, sai wanda suke jayayya da kai a cikin al'amuran addini ma su daina. Wado ila rabbik, kai kawai kai kira zuwa ga Allah ubangijinka. Innaka la'ala hudan mustaqim, lalle kai kana kan shari'a wadda take madaidaiciya. Kaga, wado ila sabili rabbik, kawai wama ala rasuli illal balaghul mubin, ba komai ke kan ma'aiki ba sai idi sako mabayani. Ka tashi ka faɗi, waɗanda suka bi ka su tashi su faɗi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa ya faɗi, kowa ya yi kira zuwa ga sunna. Ba sai wani daban ba, za a tsintsince a ce sai wane. Ba sai ka hau mumbari ba, ba sai ka hau telebijin ba ko radio, ba sai ka hau hudubin juma'a ba, a'a, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa mai wa'azi ne, kowa ya kira mutane, ballighu anni walau aya, ka isar da sako na koda aya daya, ka sanar da wani. Wannan kuma yana daga cikin wasiya Annabi ta ƙarshe, lokacin da ya bude fatar Makka, aka bude Makka, ya gaya ma jama'a, ya ce, ala hal ballat, na ida sako, suka ce ballatta ya Rasulullah, ala hal ballat, na ida sako, suka ce ballatta ya Rasulullah, ala hal ballat, na ida sako, suka ce ballatta ya Rasulullah. Ya juya ya ce, Allahumma fashahad, ya Allah ka shaida da bakin su jama'a sun ce na ida sako. Fa yuballighul hadir al-ghaib, wanda yake nan ya isar da sako na zuwa wanda bai zo ba. Daga nan shikenan, duk wanda ya sani ya isar da. Kanka sa a ranka cewa shiriya mutane, wannan ita shiriya ba a hannunka ba take, a'a, kanka ce kawai in ka faɗi sai an yarda, a'a, wannan ba a hannunka ba yake. Na'am, waɗanda zaka yi kai ibada ce kake, ibada ce kake, ka faɗi ka samu lada, ka je gurin da ake faɗi ka samu lada, ka zauna inda ake karatu mala'iku su lullube ku da rahama, haka ne ka faɗi ka samu lada. Amma shiriwa da kowa yarda, wannan ba a hannunka ba, wannan Allah yake shirye da wanda yake dama. Kenan burinka, hadafinka, kai ya zamanto su shiryu, dole sai sun shiryu. Allah bai ma ba Annabin shi alƙawari duniya gaba ɗaya za ta musulunta, a lura da kyau, Allah bai ma ba Annabin shi alƙawari duniya duka sai ta musulunta. To don me yasa aka halicci wuta? Ba ku gani? An halicci wuta don a ba ta rabanta. Kenan akwai wanda ba su shiryuwa, akwai wanda za a faɗi musu, faɗin da za a yi zai zamanto hujjatun alaihim, hujja ce a kansu, ba hujja ba ce tasu. Kai dai da sako duk abin da ka sani a ko ina ka faɗi, wannan shi ne. Sai mai gaba, wa yaluka fa qulillahu a'lamu bima ta'malun, idan suka yi jayayya da kai akan abubuwan da ba su ne ba, ka gaya musu kai dai Allah ya san, shi ne mafi sani dangane da abin da suke aikatawa. Na'am, Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi
tsakaninku yawmal qiyamati ranar qiyama fima kuntum fihi tahtalifun a cikin abubuwan nan da kuke sassafawa na annabi sallallahu alaihi wasallam ku yarda da shi kun kiyarda da shi ku zo ku bi shi kun ki zawa ku bi shi kun sassafa wannan yace abu lata wannan yace abu uzza wannan yace abu manata ga sunan barkatai wannan suna bauta ma rana wannan suna bauta ma aljannu wannan suna bauta ma wasu kima kiman dagutun su ku zo ku bi sunna sak hukiya Allah zai hukunci tsakanin ranar kiyama sai kaka gaba alam talamanna Allah ya'lamu ma bis sama'i wal ardi inna zalika fil kitab inna zalika fi kitab inna zalika ala Allah yasir Allah yace alam ta alam shin baka sani ba kowa mai saurare baka sani ba baka ji ba أن الله يعلم ما في السماوات والأرض للي الله يعلم ما في السماء أبنك يتكين سما الله يسنشي والأرض ده أبنك يتكين كسا الله يسنشي ويبصر النملة في جنه الليالي الداجية إيا كان إنسان تروروا أبو سفال مندوسي ده داري مبيتوه الله يسني لهن مقتدر ذو رحمة وآخذ بالناسية Allah mai iko ne ko mai kama makwalbatar kafuri ne Allahu jalla sha'nuhu lahu sifatul baqiya na'am sha'nin shi ya buwaya sifofin shi sun wazu duk abin da yake motsi a kokina ya san shi kuma yana ganin shi na'am in a cikin kasai ne ko a cikin samai ko a tsakanin su ko a tsatsakin su ko ina Allah ya san da shi an gane ko je mu yi uluwiya guda uku na Allah subhanahu wa ta'ala amma shi yana sama amma ba abun da zai motsa a ko ina sifaci ya san shi na'am sai Allah ya ce inna zalika fi kitab inna zalika lalle wannan fi kitab ya tabbata a cikin littafi wasu malamai suka ce littafin ana nihin littafin mala'iku da suke tare da mu wanda aka rubuta wasu suka ce a'a littafin lawhul mahfuz wanda komai akwai a rubuce a cikin shi ko menene akwai a cikin shi shine kitab din ko mi kowane motsi ko wata haraka ko ina ne akwai a cikin lawhul mahfuz shi yasa waccan aya da ake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin babu mai shafa shi sai tsarkakakku waccan aya sai wasu malamai suka ce a kitabin wannan ne lawhul mahfuzi ne domin mala'iku suke tare da shi shi yasa wasu malamai suke ganin cewa alqur'ani ba da shi ba ake a wannan aya domin malamai sun yi fassara biyal akan wannan guri fassara biyal akai akan wannan guri musulmi ya dau qur'ani bai da arwalla ga wannan aya kuma ta ce la yamassuhu illa al-mutahharun fassara biyal akai akan wannan guri fassara ta farko malumai suka ce a'a ba da qur'ani ba ake da kitab din wannan ake lawhul mahfuzi mutahharrun din kuma sune suwa mala'iku ne fassara ta farko suka ce a'a da musulmi ake saboda musulmi tuhur ne tsarkaka ce kufur kahure sune najasa kahuri najasa ne amma in kai musulmi ne ka iya shafal alqur'ani da koyaya kake koyaya kake in dai kai musulmi ne tsarkakake ne wasu malumai na uku kaso na uku suka ce a'a da musulmi ake da qur'ani ake amma sai musulmin da bai yadda hadathul akbar shine janaba haila biki sune manyan manyan hadas bai yadda wannan to sai da qur'ani wasu kaso na hudu suka ce a'a ko bai yadda wannan sai in yana da alwala duk wanda bai da alwala ba zai shafa qur'ani suka ce kuma da qur'ani ake kaso na biyar suna suka ce a in dai musulmi ne iya da tsarki ko bai da alwala ya dau qur'ani wallahu ta'ala a'lam sai Allah ya ce mi inna zalika 'ala Allah yasir lalle wannan abu mai sauki ne gurin Allah na'am wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi 'ilm wa ma lizalimina min nasir suna bautata ma wani Allah subhanahu wataala malam yunzil bihi sultanan wanda babu wata hujja akan yin bautar wannan ba a san ko wata hujja wa ma laysa lahu bihi ilm kuma abinda ba su da ilimi
ba su da ilimi suna mishi bauta, yanzu gumki da suke sassaka da hannunsu su zo su kawo mishi abinci, su kawo mai madara, a kawo mai nama, a zo ana duke-duke, ana kaza ana kaza, wace hujja gare su akan wannan bauta? To da yawa an ance ana bauta ma wani Allah, farkon abin da mutum yake gani gumki shi yake fara zawa cikin kwakwalwar shi. To ka dauke shi ka'ida, ba sai gumki kadai ba, duk abin da sai Allahu ake ma, in kama ha abun halitta to ka bauta mishi. Ka dauke ta ka'ida, duk abin da ake ma Allah shi kadai, in kama wani abokinka na halitta to ka zama shirki, eh ka bauta mishi. Abokanka na halitta kuma su wane ne? Tun daga mala'iku da mutane, ko gaba ɗaya mutane da annabawa da ma'aika da dabbobi da tsuntsaye da ruwa da iska da aljannu da wane ne? Dukkan abokanmu ne na halitta. Mun gama abota halittanmu aka yi, mu duka sunanmu makhluk. Al-Khaliq shi ne Allah. Abinda zai kama Khaliq, in kama abokinka na halitta ko wane ne, to ka zama mushriki. Shi ne Allah baya su. Sai mi kuma? وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمُ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمُ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا المسير. أريت وجه آية الله يجوا مال الظالمين من نصير. للي الظالمين وأن سكي بوتو ونن الله باس دمتي مكي. با أتي مكون سران الكيامة. الله زي بمكا سيكون متحل أبدا أبدا. خالدين فيها. سننسي الله يجوا وإذا تتلى عليهم آياتنا. إذا أنا وأزي أنا كرنتا مسا آيوين الله. Bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu, gashi Allah ya faɗi ana gaya musu, ta'arifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar, zaka ga a huskokin waɗanda suka kafirce, wanda ba su yi ba imani da Allah, manahukai wanda suke da shakka a cikin sha'anin Allah, zaka ga kusa so a dinga karanta Qur'ani, zaka ga munkar huskarsu ta canza, ta ɓace, suna jin haushi, wai me yasa ake karanta Qur'ani ana fassarawa? Me yasa ake faɗin gaskiya Allah abinda ya faɗi a cikin Al-Qur'ani? Yakaduna yastawna bil ladina yatlu alaihim ayatina, zaka ga kamar su kaima waɗanda suke karanta ayoyi, kamar su kai musu farmaki, kamar su sa musu hannu, sun ɓata rai, saboda wai don me ake karanta ayoyin Qur'ani? Don me ake ce musu Allah ya ce? Don me ake ce musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce? Zaka ga sun ɓata rai, kuma kamar su sama mutanen hannu, zuciyarsu tana ɓaci. Qul gaya musu, afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum, shin ba na ba ku ba labarin abin da ya fi wannan sharri da wannan ɓacin ran naku? To ku saurara, ga abin da ya yi wannan sharri, abin da yake tsumanku. Sai Allah ya ce annaru wa'ada Allahu alladhina kafaru wa bisal masir. Annaru wata irin wuta ta balbalin balai. Wa'ada Allahu alladhina kafaru, Allah ya yi tattalinta don wanda suka kafirce. Wa bisal masir, da mummunan makoma. Kakai zaton abin da kake yi, Allah baya ganinka. Duk abin da kake yi, mala'iku suna rubuta ma. Inna alkhairi ne alkhairi, inna sharri ne sharri, kuma Allah inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana can madakata, kuma zaka iske shi ka ki kaso, kuma sai an saka wuta maka, kuma sai ka iske duk abin da kai a halittainka. Sai mi gaba. Ya ayyuha an-nas duriba mathalun fastami'u. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله أكبر. الله يكتم
mana ya ayyuhan nas ya ku mutane gabaki daya musulmi da kafure da munafikai gaba daya Allah ya kira ya ayyuhan nas ya ku mutane duriba matsalon an buga muku misali fastami'u la ku saurari wannan misalin da Allah ya buga kai Allah ya iya misali Allah yace innal ladina tad'una min duni Allah ku sani wannan da kuke roko kuke bauta kuke kusanta gare shi min duni Allah wanda ba Allah ba lan ya khalqu dubaba ku si isa ba su halice kuda kai kuda ku si isa ba su halice gaba daya wala wajtamula da za su tattaru gaba daya ace tun daga na farko har na karshe gaba daya kahuran duniya su hadu gaba daya munafukan duniya su hadu su halicci kuda Allah yace ba za su iya ba kai wai ba wannan ba ma sai Allah yace wa in yasluhum dhibabu shay'a koda kuda ya dauke musu wani abu la yastanfizuhu minhu ba su isa ba su kwado wannan abu kuda in ya dauke musu wani abu ba abinci ba suke kawo gurin sallar kuma kan to a lokacin su kuma kan nasu kurul sun isa su kore kuda in yazo ya hau kun kudin ya dauke wani abu sun isa su dauke su kwato a gurin shi to ku duba a cikin ilimin kimiyya a yanzu an nuna cewa shi kuda Allah ya halicce shi da wani irin sinadari na rayuwa duk abincin da kake ci ya kasance na mai ne ko na sukari ne ko na abinci ne wanda zai gina jiki na vitamin akwai wani cikin tumbunka akwai inda zai sarrafu da pancreas ta tsarda da wasu abubuwa mechanic ce wanda take ita ce a cikin cikinka to kwana a zabe in mai ne sai ya zama lipid ya shiga cikinka ya maka amfani in sukari ne ya koma saccharose wanda zai amfani a hurdar da shi din shine zai bi kashi ya tai mashin je injini a cikin cikinka wanda babu wanda ya sai to in mutum ne ya hadiya yanzu wadanda dabbobi da suke tuka za ka sun ci abinci in suka yi tuka ai abincin kuma wa zai kenan in suna in sun haɗi wani abu in aka yi farɗa cikinsu a lokacin sai a iya ɗaukowa kenan an kwace ko to sai Allah ya ce ba a isa ba a kwato ashe shi kuda yadda Allah ya halicce shi iya ɗora abu a cikin abincin to ya bi jikin shi bai bukatar makogoro da tumbi da cakulawa da kaza da kaza a rarrabe tutu a lallafe bai bukatar wannan iya dorawa abin ya bi jikin shi kun mai ne yana dora ya zama lifin in sukari ne iya ɗasawa ya zama sakaros shi ya bi jikin shi kawai sun isa su kwato ba su isa su kwato ba haka Allah ya yi sannan kuma kuda annabi ya ci in kuda ya hada muku cikin abinci mai ruwa ku durmiya shi gaba ɗaya ku kwana ku hudo ku yanta wani zai ga kama abin sansani ko tarbiyya ce ta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya gaya mana ille ya ce kuda a fukafikin shi guda akwai wata cuta a fukafikin shi guda akwai maganin wannan cutai kuma bai ya hadawa cikin abincinku in ya zo sai karkata ya hada da fukafikin mai cutai in ka durmiya shi gaba ɗaya ka hudda kenan maganin cutar ya shiga kaji yadda rasulullahi ya karanta saboda haka in kuda ya fada sai ka durmiya shi ka hudo ka yadda ya sama cuta ka sa maganin na ta ka hudda wata rana a fasali muna karatun wannan da wani yaro karami ya daga ni ya ce kore shi ya yi tafiya ce mai kyau yana tunani yaro kwarai ya yi tunani mana to haka al'amari yake tayya idan kuda ya dauke abu ba ku isa ku kwato ba sai Allah ya ce mai da ufat talib wal matalub da abin da ake nema da mai nema ai sun yi rauni sun gajiya sai mai gaba ma qadarullah haqa qadari inna allaha laqawiyyun azim ma qadarullah haqa qadari ai munafikai da kahurai ba su girmama ba Allah matakal girman shi ai wannan mun yi bayanin ta jiya ko kuma ta zo yau busu girmama ba Allah matukar girman shi ake ne ma qaddarullah busu qaddara ba Allah matukar girman shi azabce su busu san ba wane ne Allah suna wasa da hukuncin Allah suna sakaci da wane ne Allah zuciya in ta zama munafuka duk abin da za a gaya mata ba ta dauka wasa take ba ta san ba wane ne Allah
basu girma baba Allah matakal girman shi shine ma qadarullah haqqa qadari amma abinda muke fadi mu muce wa ma qadarullah qadari abinda Allah ya kadara haka zai kadara haka nan ne an sani amma ba wannan aya bace waccan aya wa ma tasha'una wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin ita waccan aya ba abinda kuke so ba zai afku sai abinda Allah rabbul alamin ubangijin dalikai ya so shi zai afku shine yake fassara wannan guri amma wannan wa ma qadarullah haqqa qadari ana nihin busu girma ba ubangiji busu daukaka ba Allah suka kai shi matsayin shi yanda yake shi Allah inna Allah lakawiyyun aziz lalle Allah mai karfi ne makwai Allahu yastafi min Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas inna Allah sami'un basir Allah subhanahu wa ta'ala yana zaba zabe yake yanda ya ga dama ya zabu min al malaikati rusula daga cikin mala'iku ya zabu wasu ya basu sune manzanni wa min al nas haka daga cikin mutane hallau ya zabu wasu ya sa sune manzannin shi amma aikin manzanni na mutane menene ida sako wa'azi amma manzanni na mala'ikuwa ta yi banda aikin hallau da yi Allah ya dora musu wasu takalif kamar gudanar da gizagizai kamar gudanar da wasu kamar rubuce-rubuce na aikin da kai kamar aikace-aikace da yawa kamar mala'iku masu ɗaukar rai kamar mala'iku wanda su zo su busa rai kun ga akwai da yawa amma su ko manzanni na mutane ba aikinsu kawai wa'azi aikinsu wancan ta yi a ƙara musu wasu aikace-aikace Allah ya zaɓe su daga cikin mala'iku saboda wata rana Jibril yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a cikin mu mala'iku waɗanda suka halarci yakin Badar ba ɗaya bane da wanda ba su halarta ba wata daraja ce Allah ya zaɓe su Allah yake zaba ai Yahudu sun so a ce annabin ƙarshen zamani ya fito daga cikin su har Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmatar rabbik nahnu qasamna bainahum wa ishatuhum su suke raba rahmar ubangijinka Allah su zai gaya mai ga wanda zai zaba rayuwarsu ma gaba ɗaya mu muka raba ta rayuwarsu kanta mu muka raba wannan zai samu kaza wannan zai zama kaza wannan wane ne wannan wance ce haka mu muka raba Allah yake abin da yake dama sai mai gaba inna Allah sami'un basir lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne basirun kuma yana ganin ku duk abin da kuke ya dakata muku yana ji kuma za ku iske shi na'am يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور الله يسمع أبن دكي غبا غريمو دا أبن دكي بايمو دا أبن دا مكي دا أبن دا بميبا دا أبن دا ما زامي أغبا الله يسني وإلى الله ترجع الأمور كما الأمر غبا إزوا غا الله أكي ميدس يا رب نعم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون لعلكم تفلحون ببان فلاح العربي باب كلمة ودتك بعد ببان ربو تمكل ونسونا نفلاح قدوب سبحانه وتعالى چند زيسا ربونا مومني sintai kat al mu'minun ngani mumune sun san babbar rabo anan kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani yace irka'u wasujudu irka'u wasujudu da ruku'i da sujada menene sallah sai aka fassale shi irka'u ku yi ruku'i wasujudu ku yi wasujada yawan sujada ka koma ga Allah sujada kusanta ce kake ga Allah duk abin da ya dame ka tashi kai sallah ka koma ga Allah wani yaro dan karami a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya tambaye shi me kake so an aike shi ya zo an yayi abin kirki sai Annabi ya ce me kake so ko san me yace yanzu in yara ne irin namu me zai ci kudi komi ne halawa komi salula komi kuma amma ta yi ma annabi murafaqatuka fil janna Allahu akbar yace in abokance ka aljanna annabi yayi mamaki ya kalle shi yace abu gaira dalil shin ba wanda wannan akwai wani abu yace a wannan dai kawai murafaqatuka fil janna annabi ya tambaye shi me kake so kenan ya samu yanzu garanti tunda me kake so a baka ta yi murafaqatuka fil janna
sai annabi yace a inni ala nafsika bi kasaratis sujud, ka taimaka da kanka da yawan sujada. Yawan sujada wadanda yake cewa kalka yi sallah yace la tuti'uhu wasjudu, kada ku biya su wasjudu, kai yawan sujada ga ubangijinka wakatarifka kusanta ga Allah. Na'am, duk koshinka in ka kai shi bisa ƙasa ka kusanta zuwa ga Allah. Na'am, duk sujada da zaka yi ƙara kusanta kake zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin sujada kuma ka gaya ma Allah duk bukatunka. Dan a cikin sujada annabi yace kuna kusa amsa muku addu'a, ka gaya ma Allah, ka gaya ma Allah bukatun ka, yawaita addu'a kana kusa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah yace ku yi ruku'i, ku yi sujada, wa abudu rabbakum, ku bautata ma Ubangijinku, wa fa'alul khair, ku yawaita alheri, la'allakum tuflihun, don ku samu babbar rabo ranar kiyama. Na'am. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من هرج ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله سبحانه وتعالى يأتي وجاهدوا في الله حق جهاده kuyi matukar kokari zuwa ga tawakkalin Allah, matukar kokarin da za ku yi, matukar jihadin. Jiya mun yi bayanin jihadi, al-jihad, annabi ya ce al-muhajir manajara ma'ana Allah, to shi ne wannan mai kaura, shi ne wanda ya kaurace ma abinda Allah ya haramta. Za ka yi matukar jihadi da nafsu zuciyarka na komawa zuwa ga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce huwa istabaku, Allah fa shi ya zabe ku, wa ma ja'ala alaykum fi dini min kharaj, kuma bai sanya muku ba cutuwa, wahala, kunci a cikin addini. Ku duba al'ummomin da suka wuce, duk abin da aka dora musu mu an sauƙaƙe mu. Yanda Allah ya zabo annabinmu na ƙarshen zamani, haka mu ma Allah ya zabo mu zamanto al'umman shi. Abubuwa da yawa wanda suke sun shiga kunci mu an sauƙaƙe mu. Kuma addu'ar annabi ce rabbana la tukalli wa la tukalli rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana kafirin. Wannan aya da ta sauko ko da yaushe Allah ya ce ma annabi, annabi yana ce ma Allah, Allah kaka dora mu abinda ba mu iyawa, Allah kada ka dora mu nauyi irin yadda ka dora ma wanda suke tingabanin mu. Allah yana ce mai kad fa'al na muku hakana, na ba ku hakana, wa afu anna karangomta mu, karangomta mana, warhamna ka ji kanmu, waghfir lana ka gafarta mana, anta maulana kai ne majibincin al'amarmu, fansurna alal qaumil zalimin, fansurna alal qaumil kafirin. Allah ka ba mu nasara akan kahuran mutane. Allah ya yi wannan duk addini mun zamanto an sauƙaƙa mana. Sai ce millata abikum, hanya ce ta babanku Ibrahim, ku sanwa ku musulmi, shi ya sa muku suna musulmi. A nan akwai wasu malamai suka ce Allah ne ya sa muku suna musulmi. Annabi Ibrahim ya bi ta hanya Allah ce, idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Lokacin da ubangijin shi ya ce mishi aslim, ka musulunta kenan, aslim din daga huruma ta fara zawa.
daga wurin Allah sai ce aslamtu to na mai kauya yace to mu musulmi ne akan wannan aye suka ce ai Allah ne ya fara sa mana musulmi an gane ko billahi abikum huwa samaku shi ya sa muku musulmi min qabtin gabanin wa fi hada aka a cikin wannan li yakuna rasulun shahidan alaikum dan ma'aiki ya zamanto mai shaida ne a gare ku wa takunu shuhada 'alan nas ku kuma ku zamanto masu shaida akan mutane fa aqimu salata ku tsaida sallah wa atu zakata ku bada zakat dukiyoyinku wa atasimu billah ku daure ku kama hanya Allah subhanahu wa ta'ala huwa maulakum shine majibincin al'amarin ku wa ni'mal maula ma dallada wannan majibincin al'amari wa ni'man nasir ma dallada wannan mai bada nasara Allah ke saboda haka yaushe ne zamu zamanto masu shaida ga mutane kuma annabi ya zamanto mai shaida a gare mu ranar kiyama ne ranar kiyama ne wanda ana nafsi duk al'ummar da tazo za a mata shari'a sai annabin mu sai su ce annabin su bai gaya musu ba annabin su yace na gaya muku su ce bai gaya musu ba wane ne shaida ka sai yace a tambaye annabin mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mu ce Allah ya gaya musu sai ce to ku da ku zo karshen zamani ina wa muka ga mudu an kuka san ya gaya mu sai mu ce mu annabin mu ya gaya mu Allah kuma ya gaya mushi ya gaya mu kuma mun zama to masu shaida shi kuma annabi ya yi shaida akan mu Allah sa mu ne abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani ko mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna Allah ka gafarta mu uwayen mu Allah ka zama ka sa mu daga cikin wanda ka kiyauta daga shiga wuta a wannan dare ya Allah ka karbi ayyukan mu a cikin watan Ramadan ya Allah ka karbi sallama a cikin watan Ramadan Allah ka karbi azumin mu a cikin watan Ramadan masu bukata alkhairi da muke tare da su ya Allah ka biya musu bukatun su gaba daya ya Allah ka ji kanmu ka ji kan uwayen mu rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.